San Musa Danja shahararren mawaki ne da kuma dan rawa a masana'antar fina-finan Kannywood. Amma kun san da cewa yaran sa ma ba basu a baya ba. Ku za a haihu zuwa ƙarshen bidiyon nan ku san aikin da yaran sa suke da kuma shekarun sa a shekara ta 2023 da kuma wani kyawawan hotunan su da bidiyon su tare da iyayensu. Kafin fara yin farkon ku zuwa wannan shafin ku dangwala mana wannan tambarin subscribe din saboda ku rinka samun shirye-shirye masu nishadantawa irin wannan. Mun gode. Sunan kyakkyawar yar Sanidanja ta fari shine Khadijatul Iman Sanidanja. Yanzu shekarunta 14. Ko da yake da ita ya shekara 14 ce amma taurarinta suna haskakawa a kamfanin fina-finan Kannywood. Sabila da kuwa ita ma ta gaji shahar babanta a bangaren fina-finai ta kware sosai. Ta fara yin fina-finai ne lokacin da take shekara 11 tare da babanta ko kuma mu ce iyayenta tun daga baki ɗayan su. Duk yan fina-finai ne. Aikinta na yin acting bai hana ta yin makaranta ba, duk da hakan tana samun lokaci ta je makaranta ta dawo sannan kuma ta zo ta ci gaba da fina-finanta take. Shekarun baya ma ta fito cikin wani jakadanci na gulo tare da babanta Sanidanja. Hakan ya sa ta tana ɗaya daga cikin ƙananan yaran da suke a cikin masana'antar Kannywood da kuma suke da kuɗi sosai a Arewa. Allah ya sake albarkatar Sani Musa Danja tare da ɗa namiji da ake kira da suna Khalifa Sanidanja. Shi ne ɗan Alinhu na biyu da kuma ɗansa namiji na fari. An haife shi a shekara ta 2013 a 1 ga watan 5. Yanzu shekarunsa 10. Ko da yake ɗan Sanidanja na fari bai cika yin fina-finai kamar yadda yarsa ta fari take ba, amma shi ma a shekarun baya ya fito wani jakadanci da babansa ya yi wa kamfanin Glo. Sultan shi ne ɗan Sanidanja na uku. An haife shi a shekarun baya. Kamar babban yayan shi, shi ma shahararren ɗan fim ne, ya iya acting sosai, yana acting tare da iyayensa a Kannywood. Ba mu iya gano ainihin shekarunsa ba, amma mun san dai da cewa bai kai shekara 10 yanzu ba, yana under 10 years yanzu. Dan autan Sani Musa Danja shi ne mai suna Sudais Sani Musa Danja. Sudais dai har yanzu bai fara yin fina-finai tare da iyayensa ba, amma muna sa rai da cewa kila nan gaba shi ma zai shiga kamfanin fina-finan Kannywood. Mun kuma bai shiga ba, wannan ba matsala ba ne tunda yayin shiga baki ɗayansa kusan duk yan fim ne. Shi ma za mu iya cewa bai kai shekara 5 ba tunda shi ne dan autan Sani Danja, kuma ɗan Sani Danja na uku yana ƙasa da shekara 10. So Sudais bai kai shekara 5 ba har yanzu tukuna. Wayannan su ne yaran shahararrun jarumi Sani Musa Danja. Ko da yake shekarun baya lokacin da Sani Danja suka zo suka dan samu matsala da matarta sun so su rabu. Abin ya yi wannan armashi sosai tunda har a yanar gizo matar ta fito tana cewa ba ita ce matar farko da ta bar gidan mijinta ba ko kuma aka sake ta. Abin ya zo ya jawo magana da matsaloli sosai, har ma babban yarinyarsa tana rago tana cewa inda son ranta ne ba wata ta dawo gurin babanta. Amma ko da yake daidai wani abubuwa sun faru, ya mama sun iya sun dawo sun cigaba da zama tare. Yanzu Sani Musa Danja na nan tare da matarsa, sun yi aure a shekara ta 2007. Yanzu shekarar su 15 suna tare. Su ne ɗaya daga cikin shahararrun jaruman da suka daɗe a cikin auren su ba tare da sun rabu da juna ba, kuma har zuwa yau matar Sani Musa Danja ɗaya ce. Mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan masu sauraron mu. Ku danna mana tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishadantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.